kamar yadda muka gaya na salamu alaikum, kamar yadda na gaya muku zan zo ne bakin medical center. To Allah ya na zo ni yanzu ga nan su tax committee din sun zo su, kuma Allah cikin ikonsa ba wanda ya fita a cikinsu. Security sun yi kokari, su na medical center sun hana kowa fita a cikinsu. So yanzu a dai labarin da nake samu babu wani mara lafiya da ke dauke da coronavirus da ya samu damar shigowa cikin gari. So ga kuma su tax force din sun zo su, wanda ana kokari dai za a yi coming in su marasa lafiyan, za a yi coming din su down. An rufe gate, an hana su fita. To wannan abun namu sai dai mu yi ta addu'a, ya Allah ubangiji ya kare mu, ya Allah ubangiji ya kare mu, ya Allah ubangiji ya kare mu, ya Allah ubangiji ya kare mu. Zan wuce ne. Okay. Sun fito ne? Sun fito ne haka? Allah sauka. To ga ma wani kuma magana da shi wani security ke gama akan sun fito inda yanzu na ake faman mai da su. Allah ubangiji ya takaita, Allah ubangiji ya raba mu da wannan abu lafiya. Amma dai mutanen Gombe gaskiya muna ruwa. Like serious, wannan abun is getting out of hand. Ya kamata ce mutanen nan tunda sun yi ta bayani, suna ta fitar da bidiyo akan cewa za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To gaskiya ya kamata manya-manyan mutane da suke Gombe da malaman addini da sarakunanmu wallahi tallahi sai su fito sun yi magana. Wannan abun ana ganin sa kaman wasa-wasa, wallahi tallahi zai cinye mu mutanen Gombe. Ya za a yi mutane suna killace wai har suna samun dama su yi video su fitar, suna warning, suna threatening za su yi kaza, su yi kaza, amma an bar su. What kind of institution ne muke hannu? Wani irin abu ne wannan? So gaskiya abun is getting out of hand. Ba wai maganan APC or PDP ba, no. Muna maganan humanity ne, muna maganar rayuwa ne da mutuwa.